نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء بعد تفسير أولنا wata mai albarka, ayini mai albarka, a lokaci mai albarka, a daki mai albarka. Wata Ramadan, Juma'a, kuma yin Ramadan, kuma bayan la'asar lokaci mafi tsada na ranar Juma'a, sa'an nan kuma ya zanto a daki mai albarka, wannan masallaci mai tada albarka, mazhar kitab wa sunna alamar hadis salafiya, unguwar Nasarawa, garin jihar Borno, nan Gombe Road a nan Najeriya. Muna yinin Juma'a wacce take yinin 12 ga watan Ramadan, hijiran babba dan babba Muhammadu Al-Amin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1445 ta zo daidai da 22 ga watar uku watar March ko Maris miladiya shekara 2024. Muna nan a cikin suratul Qasas. Jiya mun tsaya aya ta 9, amma yau Adamu zai sake ɗauko mana daga aya ta 7. Wa auhayna ila ummi Musa an arḍihi, kuma shi ne zamanmu na 4 a wannan sura mai albarka, suratul Qasas. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه، فإذا خفت عليه فألقيه بالرب ولا تخافي ولا تحزني، إنا رادوه إليه وداعيه لمن مرسلين، فالتقطوا آل فرعون ليكون لهم عدوا وحسنا، إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاضعين، وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن وأصبح مقام أمي موسى قائلا نعم إن كانت لكم لولا أرضنا على قلبها لتكونن من وقالت لأختي قصي فغلطت به عن جنب وهم لا يشعرون.
مسعود وحرمنا عليه المواضع من قبل فكانت هل أبوكم على أهل البيت فقالت هل أبوكم على أهل البيت عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا بما يرى من زين أفعاله كل ما مريد شيء أما كان داء كما من شرك من شرك يسر عن النبي موسى دا يسر عن النبي يوسف أو إن كرامتك وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كاد لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين فبجد تعالى وأصبح سيوى يبري فؤاد أم موسى زوتير ما يفير النبي موسى يوى يبري فارغا أنتي ما كومي أتي إن كادت سورة إنس لتبدي به تبين هذا الشيء لولا أربطنا على قلبها دابا من أول زوجي أنتبه لتقول من المؤمنين بولين تكسر شيء بالمؤمنين كلمة وأصبح سيوى إبري شر أنا لتي ياوى إبري إن نسافي قومي إكيدي أقول مسكوتي بلادي لا فسرة لما لم يستبع وأصبح مسمى إمام القرطبي أتكن تفسير سا أقول أتبرقي إتماعيك النبي موسى تاساش أفاتي تاساش أروان من الدري سيروا إلي تفيد شري تكن دري وأصبح سيتوا أي قليل دنوا النجر فاردا زوجية أمتي ba komai da ciki sai wani abu da za mu ambata ko kuma ita ta je ba annabi Musa alaihi salatu a abaji ta je ba shi a ruwa da rana sai ya zanto wa asbaha ya wayi gari ba na wayin gari ba ana nufin sai ya zanto yana wa asbaha fu'adu ummi Musa yani wa sara fu'adu ummi Musa sai zuciyar ma'aikiyar annabi Musa ta wayi da ta zanto lallaba suna amfani da kalmar asbaha a ma'anarta ta na ya wayi gari ko suna iya amfani da kalmar asbaha a ma'anarsa sara ya zanto yadda mai rubutu yake magal kulaba'u bil amri rashid wa asbahat al wali madinat lil wali fa asali asbahat al madinat lil wali ya huwa sara al madinat lil wali سيد مدينة تظنتوا على النوى الليج وأصبح فؤاد أم موسى زوجيا ما هيتيا النبي موسى يا وإنري فارغا أبو بكر ابن عربي أتكلم تفسير صح كام القرآن بيقول كم وأصبح
adi ummi Musa farida ibnu arabi yana sayyidina 543 sai yace farida din yanci yana daukan ma'ana uku ma'anar farko faridan min kulli shay'in illa dhikr Musa zuciyar ma'aikar annabi Musa ko ya waye gari ko ya zanto faridan yanci ne ba abin da yake cikin zuciyarta sai tana danta Musa yana faridan an ayi shay'in an kulli shay'in illa dhikra ibnaha Musa alayhi salam zuciyarta ya waye gari yanci ba kowa a zuciyarta facin zuciyar yana cikin makirin da halin danta annabi Musa alayhi salam da halin danta jari shine faridan yanci ma'ana zuciyar ya cikin makil da tunanin ɗanta da ƙaunar ɗanta da tausayin ɗanta da tuna halin da yake ciki har ma babu wani gurbi da wani tunani zai shiga wannan zuciya. Wannan shi ne fassara ta farko. Fassara ta biyu farihan zuciyar ma'aikar annabi Musa ya zanto ɗanki min wahina daga wahayin wahayin da aka yi mata aka ce inna raddu ilayki wa ja'ilu min al-mursalin ku kwantar da hankalinki za mu ga wani da danki mai da shi manzanni cikin manzanni zuciyar ta ya wayi gari danki ta manta da wannan alƙawarin da aka yi mata sai ta manta tana ganin kamar ta rasa shi ya bata batan batatar ba za ta sake haduwa da shi ba. Ibn Arabi ya kawo ta kissa na dalilin da ya sa ta manta. Ɗayan yana tafiya a kogi shi kenan sai Iblis shaitan ya bayyana mata a siffar mutum ya ce ainihin kin yi ba daidai ba da kin bar ɗanki ɗin mutanen fima shi a ruwa mai yiwuwa kada ya haɗe shi mai yiwuwa hippopotamus ɓaunar ruwa ya cinye shi mai yiwuwa wani babban kifi ya haɗe shi tuna shi ƙarami ne yanzu kai ɗan naki ba ki ga gawun shi ba ba ki ga kabarinsa ba kuma ga shi nan ya riga ya tafi a ruwa ai da ma kin bari an yanka shi da bunda kayan kishi ya ce to sai wannan maganar da shaidan ya sa mata sai ya mantar da ita alƙawarin da Allah ya gaya mata cewa la takhafi wa la tahzani inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin sai ta manta da Allah ta kada ta ji tsoro kada ta yi bakin ciki Allah fa ya yi alƙawari za a dawo mana da ɗan nata kada sai shaidan ya mantar da ita kun fahimci wannan wannan shi ne abin da ya faru shi irin jonzo cikin zaɓin basir shi ma ya kawo wannan don shi ya kawo farida min kulli shay'in illa min dhikri Musa zuciyar ma'aikata annabi Musa ya waye gari farihan ba komai a cikin ƙyanci farko in ba tunanin annabi Musa ba shi ne riwayar sa'id ibnu jubayr da ibnu abbas ko shi ne maganar mujahid ibnu jabr ko shi ne maganar ikrima da qatada da imam dhahak akwai qira'ar wa asbaha fa asbaha fa'adu ummi Musa fazi'an fazi'an an gane ko sai zuciyar maki annabi Musa ya waye gari a tsorace an gane ko karanta shi da fazi'an shi ne ruwa ba har daga ibnu abbas ko shi ne qira'ar abin rasul da abul aliya da dhahab da qatada da asim al-jahdari su sun karanta bi zayyin mujama ba dira'in mujmala ba yana wa asbaha fa'al fa asbaha fa'al ummu Musa fazi'an zuciya ta wayi gari a tsorace yanzu karshen ta ko dabba ya cinye danta dabba ruwa kifi ne ipo fata ko sai kada ne ko wani haka dan ya dade a lahirar fir'auna ya yanka shi an gane ko don farihan ta manta min wahina wahayin da aka mata dan zai dawo ta manta shi Allah ya ce in kadar la tubji
sauran iska da wa in yakadu alladhina kafaru kada sauran iris in kada sauran iris la tubbi bihi tabayyana tatuna asiri laula arbaqna ala qalbiha da ba dun daure mun daure zuciya ta ba sauran iris tabayyana kenan sauran iris tabayyana ne da ba dun mun daure zuciya ta ba in kadin la tubbi bihi bihi malamai sai magangano ko magangano magana da farko in kadin la tubbi bi musa sauran iris ta yi bayani akan musa da ba da an ɗaure zuciyar ta ba bihi hakan magana biyu ne amma fassara shi da musa akwai magangano uku magana na farko yaushe ne ta so ta bayyana da sauran iris jama'a ta fito ta yi bayani ta ce fa musa na ɗana ne kuma allah ya ce zai dawo ya sa shi cikin manzanni sauran iris ta bayyana wannan magana ba dan allah ya ɗaure zuciya ta ba amma da ya ɗaure sai ta kasa bayyana domin yana tafiya da ita ta zo ta bi akwatin da gudu tana cewa ɗana ne a ciki ɗana ne a ciki da ba don an ɗaure zuciyar ta ba shi ne riwayar sa'idu ibn jubayr da ibn abbas ma'ana akwatin yana tafiya sauran iris ta bi baya da gudu magana na biyu bayan annabi musa an cuce sa jariri a gidan fir'auna wanda bai yi 40 a duniya ba an yi masu shayarwa lokacin da aka ɗauki shayar da ɗan aka bata aka ce nawa za a biya da sauran iris ta ke nuna ɗana sai an biya ne sauran iris ta bayyana cewa ɗan ta ne ba don mun ɗaure zuciyar ta da tana cewa ɗan ta ne za a kashe ta kuma ta za a kashe ɗan kuma ta rasa albashi amma da aka ɗaure zuciyar ta ba kashe ɗan ba kuma ta ce da waya biyar ta albashin shayar da jaririn ta kenan daidai lokacin da ta karɓi ne nan saura iris ta bayyana da zai imamu shiddi na uku suka ce duk ba a wancan lokacin ba ne annabi musa ta zo ta rene shi da ta yaye shi ya koma gidan fir'auna a fadar mulki ya girma ya girma ne a ɗan gata to idan ta ji ana cewa musa ibn fir'auna sai ran ta yi ɓaci akwai ranar da ta ce ita za ta fita tana ga fir'auna na aika aika da yake yi a rage cewa ɗanta ɗansa ne abu yana cewa saura iris ta bayyana ta ce a'a hada laysa bi musa bin fir'auna hada musa ibn imran ibn huwannin zauji imran saura iris ta yi wannan bayani haka ibn sa'ib ya ce amma sai allah ya ɗaure zuciyarta Allah ya ce ba yanzu za a bayyana ba don wani lokaci Allah yana iya ba da sirrinsa wa bawansa kuma ya ce ka ajiye wannan sirrin ya yi shi yasa nake gaya muku kisar annabi Musa ya yi kama da na annabi Yusuf yanzu ga shi nan mamar wannan ɗanta ne ta gane ɗanta ne amma Allah ya ce kar ki faɗa yanzu yanda annabi Yusuf alaihi salam wa ja'a ikhwatu Yusufa فدخلوا عليه فعرفه وهم له منكرون da annabi Yusuf ya zama minista na tattalin arziki da abinci na Misra aka shiga shekaru yunwa tun zuwa ƴan uwansa a karan farko fa arabun ya gane su amma su ba su gane shi ba ya Allah zan gabatar da kaina Allah ya ce ka riƙe wannan sirrin ba yanzu ba suke sawu ɗaya sawu biyu sai da a gidansu babu ko kwaya ɗaya da za a ci na hatsi ko babu ko ƙarar guda ɗaya da za a sayi abinci an gane ko suka ce ya ayu al'aziz masana wa ahlana dhur wa ji'na bi bida'atin muzdatin fa awri lana al-kayl wa tasaddaq alayna mu da familin cuta da talauci da bakin ciki ya cinga to sai Allah ya ce to wani ka gabatar da kanka sai da hal alimtu ma fa'altu bi yusufa wa akhihi id antum jahilun qalu a innaka la anta yusuf qala ana yusufa wa hadha akhi fa
من الله علينا إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. يا جماعة أنا أقول لكم زوج يا مهيفة النبي موسى ياوى إنجري أمتي تامن تاد القول أن الله إذا أدعوة لأنت ساج في منزلي تاسو تبتت شيء داناني كو تبيع أفراج النبي متنا فدا كو أجنب في الأول نوبي نتبت إيري ومن كو لوك تنبع النبي موسى يتاسو ومن ساباني لتفسيري باكرة اختلاف الطبعات أنا كرس اختلاف التنوع بدو اللي كان تاع المتفسير ساقاني لي منو ما ساقاني لي لكيش يا با سيكا تترى كتير دويا باو لو بتنا قواتي يتبي سورا كيس تبي كتير داراني هذا أول زوجة حتى نو لو بتنا تجي تكبير يوم سورا كيس تجي داراني سيكا أول زوجة با بيجي من سوري تجي أنا توا موسى إبر أولا سورا كيس تبي كتير داراني كنن با أولي إبا أولي يتبعو wannan shi zaka ci ribar fasawarin malamai daban-daban sai ka hada su baka ba in ka da lutubu daura ana banna ala qalba da ba dawo dawo zuciyar ka ba ni ta kula min al-mu'min dan ta kasance daga wanne wannan jama'a ya nuna mutum ya faɗi gaskiya ko a inda wata magana zuciyarsa ya tinsara in ya faɗa matsala ne ko Allah ne yake daure masa gindin ya kasa furtawa don kare shi daga damuwa nan Allah ya daure zuciyar ta laula an rabata ala qalbiha kar ta furta don za ta ja ruwa za ta kira ruwa amma ashabul kafi kuma suna son su faɗi sako na tauhidi suna tsoro sai Allah ya daure zuciyar su don su faɗa Allah yana iya daure zuciya kar a faɗa kuma yana iya tsauri zuciya don a faɗa wa rabbana ala qulubihim idh qamu fa qalu rabbana rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idha shaa'a haula qawmun ittakhadhu min dunihi ilahan min dunihi alaha law la ya'tuna alayhim bi sulthanin bayyin wa man adra'u ma niftara ala allahi kadhiba as-sawtul kaf Allah ya daure zuciyar sai ta ku fada na daure wannan gindi sai suka ce to ubangiji ne shi ne ubangijin sama da kasa har abada bayan shi ba za ka bauta wa kowa ba to nan kuma rabbana ala qalbiha alla tantiqa biha falam tantiq biha wa jaw rabbana ala qulubihim an yantiqu biha fa nadqu biha Allah yana iya daure zuciya ya ce ka fada sai ka fada ya daure zuciya ce kar ka fada sai ba za ka fada ba shi da Allah madawar san zai ce da ba don mun daure zuciyar ta ba da ta fada li ta kuna min al-mu'mini to min ta kasance daga mu'mini Allah ya daure zuciyar ta da me ka ta da yace da imani siddiyati da asama sauran malamai kun suka ce da hakuri dan Allah yana daure zuciyar mutum da imani da hakuri da wani kana son ka fada sai ka ce to wani magani ne ba mutum zai yi ai akwai Allah bari in bar shi tsakanina da Allah ba haka annabi ya kuma zai magana sai ka fa sabrun da ne wallahu almusta'an ala ma tasifu to yanzu mun ji annabi Musa alaihi salam gashi nan jariri bai zama annabi ba yana jariri a gidan fir'auna a karatun da jiya fir'auna ya ɗan wuka za a yanka matarsa ta ce kar a kashe shi mai yiwa ya amfane mu ko murƙe shi ɗa sai fir'auna ya ce gaskiya wasu malaman da sun suka ce sai karɓi ɗan yana lallashinsa don yana kuka shi kenan sai fir'auna ya ce to a nemi murori a nemi mai shayarwa shi ne abin da yake faruwa a fadar mulki na fir'auna a nan kuma sai aka Allah ya dawo da mu baya gidan waɗannan talakawan waliyan Allah bayan Allah gidan da mura bari ta ɗan wani ƙwarya ƙwaryar mataki a gidanta wa qala li ukhtihi qussihi sai ta ce wa ƴar uwar annabi Musa yarsa ta mace
yana da ƴar uwa ta mace ko yana da dan uwa namiji Haruna akhi ushuduhu azmi to waqalan li ukhtihi sai ma'aifiyar annabi Musa tace wa ƴar uwar annabi Musa qussi atharahu kibirbisa ga inda ruwan yayi ga inda hanyar wayi an gidan fir'auna kibirwar lawar har gidan fir'auna kijeki gawo waina ake toyawa an gane wa qala li ukhtihi qussi kije kije mana labari sai yanka shi ne sun kashe shi ne a hayyun huwa ibni aw kad akalahu dawa shi dan nawa yana da rai ko halittun ruwa sun cinye shi dama manta da akwai alƙawari tsakanin ta da Allah tashin hankali yana mantar da mutum baga annabi Musa ba da aka ce mutanen su suna bautan dan maraƙi wa aidal alwah akwai alluna ta rubutun Allah a taura a hannunsa a jikin alluna a mayar da su don fushi da ɓacin rai yana sa mantuwa to shi ne gaba ɗaya ta harka ce ta ce a bi baya in ba mu da ta kwantar da hankalinta ai yaron zai dawo tunda Allah ya mata alƙawari ina rajuhu ne to shi ne kenan sai ta ce ki bi baya yar uwar annabi Musa yanzu an naɗa ta ta yi jarjarsu can bawan Allah annabi Sulaiman ya aiki alhudhuda ya je ya sai aiki idan bikitabi hada ya da wasiƙar sun matawalla an hun fambur ma za yi rubutuwar mai za su to ita kuma ta tura ƴarta ce ss ta je gidan fir'auna ta bi wani halin ɗin yake ce don me ba ta tura Haruna ba cikin da shi ne namiji wan annabi Musa muna iya a ran bakin Haruna mu ci masa albasa maiwa na ɗaya shi Haruna yaro na ita wacce ta girman Haruna domin Haruna an haifesa shekarar da ba a yanka sai ta sake goye ciki ta haifin Musa a shekarar da ake yanka maiwa shekara ɗaya ne tsakanin su to ina ɗan shekara biyu ne zai je yi sai na biyu ƙaddara dama da girmansa ballantana ma ba da girmansa ba namiji baya iya shiga wancan gidan mata da suke shara suke kaza ta za ta sa uniform na mata masu shara ne baiwa ma dama tana cikin masu shara a gidan yar Musa ɗin tunda suna cikin Bani Isra'ila wanda ake bautar da su ta za ta je ne da niyyar ta zo shararta da tsintsiyanta in ma na kwakwa ne nan menene in ma da mokar da ne tana aikinta kuma tana zuwa me yake faruwa shi ne yake wa tura su a cikin kwaha iftar shi ɓoftuka ka ta je kenan ba ta ƙi zuwa ba fa ta ƙuru hal adullukum ala ma yakun a nan ko wa ƙali li ukhtihi qussihi sai ta ce ƴar uwar annabi Musa ki bi shi ta yarda ta bi shi ko ba ta yarda ba nan bai faɗa ba amma kwaha ta yarda don iftar shi ɓoftuka ta tafi da ƙafar shi kenan mamar ta ce ki bi shi da ta je fabasarar bihi an junubin fabasarar bihi sai tana kallonsa an junubin da gefen ido tana shara amma tana kallonsu ga su can da fir'auna ga matarsa ga jariri an yi cinko-cinko ana ta gayyatar mata masu reno ita tana kallonsu an junubin wannan ƙira'a na fabasarar bihi an junubin ubayin ka da abu mijilis sun karanta da fabasarar bihi an janabin madadin an junubin an janabin fabasarar bihi an janabin sa'annan kuma an sake samun wata ƙira'a kuma na ibn mas'ud da abu ibrahim al-jawmi fabasarar bihi an janibin da katari da abul aliya da asim jadari sun karanta da wa basrar bihi an janbin da an janbin da an janabin da kuma an junubin da an janibin duk ba na ɗaya ne ta gefe gefe duk da wasu ce an junubin da nesa
jalalin din kuma shine ta gefe tana ta kallon su tana satan kallon su yadda al-hudud da shi ma yake satan kallon sarauniyar sabai da yakarunta babu surat bihi al-junubi sai tana kallon sa ko ta ce daga nesa ko ta gefe kamar ba su take kallo ba ko da ya so su ba sani ba ko ba su san makiyar su suna tsinta ba aka buja ne yace ko ba su san wancan yar uwarta ce ko tana kallon su ba yadda imamu siddi yace yanzu ga shi nan mace tana aikin SS a gidan Fir'auna ta sadaukar dan dan uwanta ka san yan uwanka mata ba sun fi sadaukarwa saboda dan uwanka da mace in da zai zo wani da ba ka fi dan uwanka na mace ta yi maka sai kawar da ko yar ka ta tausaya maka dan sun fi tausayi ita ta yarda ta shigo gidan ta yi sai aibin ta ko da zai kama ta wasa rayuwar ta je ta yi duk abin da za ta yi na dabara dan uwan da ta yi dawa hannun mahaifiyarta don ta ga mahaifiyar tana cikin damuwa basurar bihi take kallon shi an junubin daga nesa ko ta gefe wahun lashi ba su ba sani wa harramna alaihi almarabi'a min qabl fa qalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasikun yanzu ga an buga lamarin ya tantama yanzu Fir'auna ya yarda a ne mai reno tun da ta ba haihuwa ba a girmar da wannan ɗan sai Fir'auna ya ce to a wannan fadar mulki ɗin tun da jira ce akwai mutane da yawa da suke rayuwa a ciki na jami'an gwamnati makusanta gwamnati wanda gwamnatin da su ake tukawa sai ya ce to a bincika a matansu wace ce za ta rayu yaron ko Fir'auna sai ya koyi bai nuna tun ta yi ba sai nuna dai matarsa ta haihu ba ruwan nuna to shi kenan duk mata sai zuwa suke yi don kowace ce ta ce a ɗauke ki shayar da ɗan shugaban ƙasa an ke da talauci ku yi ban bana ai ko yau a ce kai ne kake zuwa villa ka yanke farcen shugaban ƙasa ku ai ɗayan kana da dai wani matsayin kima ko ba haka ba don na san dai wannan yiwuwar kaga kai ba zai taba kai ba lafiya ka ya gushi yata to shi ne jama'a haka akai mata su ga zo layi da wata ma sai ta samu hukunta a yi tsafi ta samu farin jini don jariri ya farfa da ita suka zo layi layi shi ko jariri wannan mata tana ɗaukar shi sai ya wata to ga shi na abinda bai taga karya karya ba zaga ana rabawa mata masu jego abina wani sun ko wani kati ko rigar tsoro sai da kai wata ta je ta ta yaron jariri ta je da a ba haka wata ta je ta karɓa da ta je layi mafi yi mafi sai jariri ya mutu da wani wa gallon ya ko wani ta bayar a jayi cuwatuwa da ɗan ba ta yana ƙarfin ba za a yi cuwatuwa da shi hukumi ya ake son yaro ya girma Allah ba ne wai mu a Najeriya ba za mu girma kan gaskiya ba talakawan da masu mulki kuma da miji ya zo kuma shi ma ba a tambaye shi ba kuma dama an yi ta karɓa za su ba ta je ta karɓa da ɗan fa su ke nan sai ta yi ta ba wata ma ta je ta sake zuwa da ɗan ta ga son bangaren yawa sai a samu damuwa wani ta ga a dole ta ɗan zama ba ta a ƙasan mu yiwa NGO wane ne wane ne wane ne biya mai da mata mabarata an jere subsidy an ce to bari a daga ɗan mutane abinci duk an zama mabarata an ga nan ya rubuta a Facebook yace za a dole an dole subsidy an mai da talaka su zama mabarata a dole da an ji an hana bara amma yanzu an mai da talaka mabarata Allah kawo mana sauki Ubangiji ta'ala yake cewa sai wa harramna alaihi marabi'a mun hana shi shayar shan nono duk matar da ta zuwa da zo da babu shi dai ne ta ba ta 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 wani kirari da yawo tana karɓa da kwale ibu zai tana kai wajen nono kwale ibu zai
ya wa ya san baban shi jama'a aka gama da bila gaba daya aka kuka waje sai arde ba tan manya dan aka buga aka buga kafa da auna hankalin sa ta shi jariri yana nishi kowannan matan ta zo sai a duka maka suna layi to shikenan hankali ya tashi yanzu ga shi Allah ya sa shi shi da kansa yake neman da ya shayar da makashin sa bayan da shi ne Allah da babu aka da kuma Allah ba shi ne san komai ba to jama'a haka aka buga haka aka buga haka aka buga fa ala to shi kenan fa jama'a da dabara ya kare sai Fir'auna ya aka fara sanarwa jama'a waye san masu reno ne waye san masu reno ne masu farin gini duk wayannan da aka kira karfa ne waye ka ga yar uwar Musa tana mofin a gidan ta samu daman ne magan fa ana sai yar uwar Annabi Musa tan bude baki da ta hal adullukum ala ahli baiti shin in nuna muku mutanen wani gida ne yadfuru da hulakun za su shayar muku da wannan dan wa hum lahu nashihun su kuma suna da kiyayewa nashihun ma'ana za su yi abu tsakanin su da Allah الدين النصيحة الدين إخلاص ليون أبو تكا بالتكاريس دا الله زاس الشايد دا وانا تا نسمع لهم تفسير سنة كيبا جنان بطنجا وانت زوجي كيف تنسى ويار الملكين كيف سنك دا كيف سنك دا يا كيف تنجر الدين متعني كده دام دينير ستتا أي ما تنجر بقر تم كل ما تتتنى أو مر سلام ملكين فرعونا tana kaunar mulkin fir'auna tana tunanin menene zai zo ya faru da samu gudunma wanda za ta baya a gidan ana gaya mata na zai to haka ta karbi kanta shirin kenan shirin sai suka ce mata to shin matar tana da ruwan nono ne sai suka ce tana da ruwan nono don shekarar da ya wuce ta haifi ɗa namiji shekarar da ba a yanka sunan ɗan Haruna to jama'a ba Haruna ba ya yi shi amma kaga ya ji an ganta da nono za ta yi ruwan nono za ta fara da sai aka ce to ruwan shayar da Haruna nono shayar da shi ahlul bayt yafuluna bihi to shikenan sai ka ji eh mun amince a je a kawo mata shikenan aka je aka kira mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam tana zuwa shikenan sai aka ce mata ga reno ki gada bara karba yaro yana jin kanshin jikin mamarsa kawai shi da kansa ya kawo nuru sai kurba sai kurba sai kurba shi kenan sai aka ce to yanzu ki koma gida da dan nan za a ja Musa a gyara miki ko gida da albashi kaza Allah ya cika alƙawarin ku da shi inna raduhu ilay dawai miki Allah ya cika alƙawarin ku da shi ba ya cika inna allaha la yukhlifu al-mi'ad sura wa ja'ilu min al-mursalin wa laqa in min sama falamma balaga shuddahu wastawa atayna hukman shine da buwata kaga alƙawari da buwata zan cika a suratu taha da yake to istamshi ukhtuka fa taqulu hal adullukum ala man yaqulu farja'naka ila ummika buka dawo da kai zuwa ga mahaifarka kai ta karra ainuha dan idan ta tabbata ta samu sanyi ido wala ta hazan farjana ka ila ummika kai ta karra ainuha wala ta hazan kuma Allah ya cika da saboda haka in Allah ya ce ka ba ka za ni azumi Allah ya rabu da zai baka aljanna kai ka za ka zo alawira aljanna za ka shiga yi sallah yi ibada alƙawarin duniya na bai wani ne ba balle sana na lahira a ranar hujama a ranar a ranar da a kwana da ya shi na har ya dawo hannun mamar kuma a matsayin ya dawo hannunta a matsayin tana aiki ne na gwamnati ba na lakal gamar ba ba na stel ba na federal federal din ma tana aiki a fadar shugaban kasa a fadar shugaban kasa ma a ƙarƙashin family shugaban kasa Allah Allah ne jama'a rana ɗaya sai Allah ya ɗaukaka mutum kana zaune haka kawai yau sai a ce maka an dauke ka babba a custom amma in kaje dan Allah karka yi sata
Allah yana da iko. Duk wani da damuwa da rage cikin rana ɗaya Allah zai raba da shi. Shin sa aka ce muku ai tarihin Annabi Musa yayi kama da na Annabi Musa. Ana koyon shi ba to a ranar ma yanzu ya yaji gabila gaba. Sannan kuma matar matar shugaban kasa ta karbe shi. Shugaban kasa ma ya karba. An ce mamar sa ma za ta rene shi a rushe gina a gina mata. Amma ta albashin da babu wani mahaifacin da yake ɗaukar wannan dan tana girman da ɗan shugaban kasa. Irin wanda ya faru da Annabi Musa ya waye gare fursuna fursuna amma a rana aka zo aka ta ayyo siddiq atina fi sami bagara ya fassara mafarki shugaban kasa ta atini bihi astakhlisu li nafsi a rana aka yafi masa zama kurzu a rana aka wanke shi qalatu rafil aziza al'ana hasasa al'aqwa ana rawatu an nafsihi وَإِنَّهُ لَمِنَ الصَّادِقِينَ ذَلِكَ لِيَعْلَمَ أَنِّي لَمْ أَخُنْهُ أَكَ السَّنَوَّ قَسَرْ مِسْرَ بِيَلَيْكُمَّ كُمَا أَرَاهُنَا سَرْكِيَةِ مَسَى كَيْ وَمِمَتْئِكَ كِيْسُو يَجَزَا إِيُّوَا جَعْبَاسَ مُنِسَ تَتَّلِي سيسو شو بابانك ساجة كَيْ وَمِنِسَ تَتَّلِي كُمَا دِكْ مِنِسْتَرِ بَعْدَ لِلِمِ كَرَا إِيَ سَوْشِنَاكَ سَوْءِ مِنِسْتَا كَرَا إِوَنِ duk a rana ko kenan a duniyar ana neman miliyan biyu a yi masa jinya sai ya haɗu da daren lailatul qadr ko ya haɗu da baitara ko da wani ɗan siyasa da ba ya rowa shi kenan sai ya ce to ga miliyan biyu a kai asibiti an je ko an dawo ba shi da gidan kansa ga miliyan biyar a saya masa gida ba an samu lafiya an samu gida ba to in Allah ya so rana ɗaya zai warware maka damuwar da gaba ɗaya kai dai ne gani damuwar suna da yawa amma din kai wasa rana din sai kaje albishir kaza kaje albishir kaza kaje albishir kaza duk kai ɗaya wani ya ne da aiki ya rasa ya cire tsammani ba ma aure su ko zo muna barakallahu alaihi wa baraka alaihi sai wayan sai kilin yana dubawa an dauke shi aiki sai shi ko ramin da Allah ya tara da shi ko jama to haka rayuwa yake duk matsalar da kake ciki kar ka daga hankalinka Allah yana nan inna rabbaka labirul sa baka da dawa in ka ji kana da Allah sai ka ji dadi da baiwar Allah nan Allah ya faranta mata Allah ya mayar mata da danta to Allah ta faranta ba mu ila ummi ta ga faranta alaka ila ummika dan Allah yana ba su labari da bayan ya girma Allah ta muka mai da shi zuwa ga mahaifiyarsa kai ta qarra ainuha kai ta qarra ba ce ta qarru ba dan takara masubin da kai don idan ta yi sanyi wala ta hazanka da ta yi baƙin ciki ka dubi wannan gaɓar mai kyau duk wanda ya taimaka wa maraya sai babansa ya rasu yanzu yana marayun da ake musu kaya ake ba su a idan mahaifiyarsu akwai hawaye mai zafi ko ya za su samu kayan sallah a duk ranar da kitabu wa sunna ya ɗau kayan maraya ya ba ta da wala ana zuwa inda da sanyi ta ke ji a ciki Allah da kansa shi kansa yana son ya sanya da idon uwar maraya dan ne aka mai da Annabi Musa in Allah ya saba rage ma girantar an mai karno na kowaye wani ne mai san ma harshe ai ana ga wahayi amma hankalinta ba zai farka ba sai Allah ya ce ga danki kirene shi a nan za ka san akwai asara da taɓewa ga dangin miji da suke kwace ƙananan yara marayu a hannun wansu a hannun matar wansu da ya rasu ko matar ƙaninsu da ya rasu alhali uwar tana son ta riƙe ƴaƴanta sai ku kwace ƴaƴan tana kuka to ranar kiyama kuna kuka za ku shiga wuta ka guji hawayen marayu ka guji hawayen uwar marayu yanzu ita mijin ta ya rasu tana cikin damuwa yaran da suka haifa da mijin ma suka ma da mijin ma suka ma da su duk mijin za ku kwashe su za ku kai ɗaya gunda ɗaya jakusko ɗaya kaza ɗaya kaza ku rarrabar da su wannan wani irin rashin imani a gari ɗaya suke amma ɗau ko a falis a falin fir'auna yake girma yana cikin gata ba ta zaci ba an kawo mata ɗanta
تزونا لشيء الجبان تنكرا أتاكم تقود الشياء شيء سأل جماعة إذا أطلق بيارس باقاتي مرايو حكي ودوك زورا لباتا تزيطا قوم بيارس جزيلا لنا أبدا الشيء مرينة تلا فاموكو كوكما مرد بيس سأشعر عليك إيتو أريده سو أما ويكين سو أبرس أنا أما تما أشي كده سأي أبو ليسون أما نيو جيدا وانا يا رسو سيري جينا واتي يا أنا مسا بتزن كاو باتاتا ما تاتا إتتا توجيكي يا ربا سجمع عملات من أمه قرآن وضعه قرآن وعمله تصاله ثلاثون شهرا عمله أمه وانا على وعي ومصاله في آمين بالتوقع جيبي بلوشن لا قدر دمي duk ita tai shekara sai a karbe yayan sai a kai wata mata daban wacce ba ita ta dau ciki ba ba ita ta haifa ba ba ita ta shayar ba sai a je a ajiye sa ta wannan zalunci ne da ta'addanci yaran ba ku rara ba su Allah ya kaji ran baban su kun ko kun binne musu uwar su da rai kun rara su ko yaran ba kun wa Hassan kun kai wani gari Hussein wani gari kun rara ba su bawo ma advantage sai kaga yaron blaji can an sayo kaza ana dafawa yaron gina sura tsalle yau za mu ci kaza mama ne ne cinya wata mama ne ne kirji shi bai isa ce ko ne ne kai ba yayi tagumi ya zauna a gefe Allah sarki wannan ba gidan su bane eh magana ma wani sai masa gori cinya shi yasa lokacin da Abdullahi baban babban babba baban annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ai ana da cikin annabi da aka yi annabi ai Abdul Muttalib yace ina amina ki ci gaba da rike danki mu mun dauro ne rayuwar ku ko da ku dan ka ba ke shi kenan ki kula da yara ko kuma kowanne sabbi za ku zo ku yi yaran nasiha ku yi yaran gargadi kowanne wata kun yi tsara ko dan wasa ko biyar ne wannan nasara mun goma wancan mun goma wancan mun goma wancan ka dubu goma haka sai an fara kawai sai ku girma da yara ko ku raba kai za ka dauki nauyin makaranta kai dan nauyin abinci kai koyon ba su da lafiya kai ne duk tsari ne ba shi yasa ga babun rayuwa nan a duk lokacin da zazzabi ya zanto yana da tsanani shi yasa jama'a asusun mu kana kitabu suna raba rayuwa ba wai sai a Ramadan za ku rage ba mu tare ko ba ba a kuma yau da kana zamu da ma ya tun fara ko ka ba sai da zazzabi yayi yawa a gari to a wannan lokacin ya zanto muna da tsari za mu yi mutunto idan ma rayuwa an kai asibiti in dai malaria ne kun tura Kano mun sai wasu alurai mun sai kaza mun sai kaza to sai da a kowanne aluran da za a yi masa da paracetamol da wane ne dinnan za mu ba da gudunmawa kwayoyin a ji a saya an kaza an kaza mu shiga nan mataniti an kuma magunguna akwai maguna na WHO kaza mu je da kungiyar mu na marayun fita mu su mu su gudun magunguna muna da wannan muna da wannan muna da wannan ga ogo za mu ga nan da wayar duk marayun da aka kai shi asibiti kafin da aka rufa a zo shi waɗannan in lokacin da ake cikin wannan burki da koma ta ta lokacin da muke fitan burki da koma ta mu shiga rayuwar su sannan ko mu da muna da marayu kar mu zanto muna da son banza in muna da karfin da marayun da fayyana da dangon mu dai za mu musu ka ta da su mu ga su wani mun musu ba kar ku ta mu musu musu da su karba a can haba yan uwa mun musu rabon da za su ga su karba a can kun mu ce Allah ya sa a karba ladan da duba wasu saboda haka tun gunci ana tallafa marayu kan ku je kai hajji da hakorin makka ku tsoye ga wasu marayu me amfanin hajjin ki da kudin ki in ki rage marayu ne ba za ki musu ka ba sai mu tsere miki albarka kuwa me Allah ya tsaka marayu ya ci man za mu karba ina dan ko mu ku ta aka wai da marayu su biyar bari mu ga gaji mu yi wani sauran da yi mu kawo kitabu wasu haka ake yi amma kar ya zarto da sai zuciyar amace wallahi yanzu ka je har da maka ka gani
zaga mutum ya zo yana riba abuwan gawan talakan balana bai bashi da abin da zai raba in an bashi da biro sai fara bai kuwa shi ma ya lai ba yana raba abin da aka bashi muzakko muna da wannan kan muzakko muna da son kai in wani wani ba zaga anan an sa anan marayu ya ji wani abu ya sa fa duk mutum ko muna son marayu su yi albarka kenan ko in ke wasa in ke fara wannan tuwatu a talauke za ku ga wannan barin gani Allah ya mayar da Annabi Musa zuwa ga mahaifiyarsa don idan ta yi sanyi kar ta yi bakin ciki ko yar uwarku ce ta je dan uwarku ya rasu sai ta je ta aure miji kuna iya zama da miji wannan ta aure ta akwai ƴaƴan dan uwan mu guda biyu in ka yi daga zauna da su mu kowane wata za mu kawo maka masara rabi shi ke na sai ku ta a'a to an yi nazar rige ina sallah da marayu har ake zama marayu fara kowa ne don ba da san waje mai amfani ka wannan addini da kake cin albarkacinsa yanzu wannan Qur'ani da muke tafsiri da shi wa maraya aka saukar fa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alam ya jirka ya ci ba fa'awa Allah bai same ka maraya ba ne ya tattara ka saboda haka da kiyaye ya kai ne ban da jin mutane sallah da zaran ka ji jariri yana kuka ko a taron wani ko a ta'ajjudi ka yi rukuki dan ana Allah ya dawo Annabi Musa ya dada Annabi Musa wa babansa don ta samu natsuwa banzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yayin sallar asuba yana karanta raka'a 100 a aya 180 amma kawai da sai ga za ya karanta wal asr da inna wa aya 3 ana ibrahim ta rasulullah me yasa sai ta sami'tu buka asabiyin fa manantu anna umma ama ana fi salah san hadartu kai uflita lahu umma ko kama qala alaihi salatu wassalam yace muna cikin sallah sai na ji kokon jariri da tabbatar mamar tana bin sallah to zuciyar uwa yana kan kokan danta sai ne sallar aku guje don in kyale uwa ta zai ta dau jaririnta wala ta hasara Allah tana ka da dokar ta yi bakin ci shi ya sa ma magidanta Allah ta la to bara walidatin bi walidi kada cutar da mahaifiya da danta ولتعلم دون تسلم أن وعد الله حق lalle alƙawarin Allah gaskiya ne da yace zai dawo da dan ya dawo da shi walakin aktsarahum ciriyoyin mutane la ya'lamu ba sani ba ara mana aya daya وكذلك نجزي المحسنين وبنجد تعالى ولما بلغ شده تعلم موسى عليه السلام يكي كرفنسا يزو أي جرمى نشي أري نشي أي لا يشي يا جرمى ولما بلغ شده ما لم تسير سنكار من جنوب لا تقص بغير أن أفرقه سكتة يا كيشي كرة 30 دقيقة na biyu suka ce 18 na uku suka ce 40 na uku suka ce balaga na biyar sun ce 20 na shida sun ce shekara 17 na bakwai suka ce 38 na takwas suka ce shekara 30 Qur'ani kuma ya ji hatta idza balaga shuddahu wa balaga 40 sana wannan ko yana magana kan dan adam haka lokacin da Annabi Musa ya kai karfinsa wastawa kuma yin daidaita ƙarfi ya zo masa ya samu cikan ƙarfi da cikan hankali a taina sai muka ba sa hukuman hukunci wa ilmin da ilimi to da ya ce a taina wa hukuman ya yi shiru sai ka can mun ba sa ilimi amma tun da ya ce a taina wa hukuman wa ilmin yani a taina wa nubuwatan da ilmin mun ba sa annabta ko mun ba sa ilimi haka Allah ya ce wa kadhalika najzi al-muhsinin kamar haka ne inji Allah
muke sakan yawa masu kyautata tawa nan yana daga cikin wuraren da tayin annabi Yusuf yayi kama da annabi Musa a surat Yusuf aya ta 22 annabi ya ce walam ma balaga ashuddahu aya ta 22 a surat Yusuf walam ma balaga ashuddahu nan kam akwai wastawa can babu wastawa amma can akwai atayna hukman wa ilma nan ma atayna hukman wa ilma nan wa kadhalika nanzil mursalin can ma wa kadhalika nanzil mursalin sai wara wa darhul lati huwa fi bayti kaga kissar su ya kamance can ya da duna annabi Musa ya kai karfin sa ya daidaita ya zanto namiji ya zanto jarumi ya zanto sauri sai Allah ya ba sa hukunci da ilimi Allah ya ce wa kadhalika nanzil mursalin haka muke saka da masu kyautatawa shi ma annabi Yusuf alaihi salatu wassalam musulmi wato idan matashi yana son rayuwar sa ya albarka ya girma ya zama mutum to ya zanto mai kyautatawa dan Allah ya ce nan ba ka hukuma wa ilma ko kadalik lan zumun sa ko jami'a da shiga ka shawiri ku da wannan ku buge wannan sai a fara ka jami'a amma a matsayin sa na mutumin kirki mutum ne na gari a gidan Fir'auna ne ya girma amma ya tashi na gari don gwal in mai kyau ne ko allawa ya turusa shi kana cewa kana gogewa sai dai ya kara haske to annabi Musa alaihi salam yanzu za su fara samun takun saka da ubangidansa yanzu za a fara samun matsala da Fir'auna tsama zai fara tashi to yanzu tsama da zai tashi har rai zai bi to idan rai ya bi ya za ta kaya insha Allah ta'ala shi da karatun na gobe abinda muka faɗa na daidai Allah sa mu tarayya a lada kuskure ko tuntuɓe a ce Allah ya ce mana muna tawassuli da wannan karatu mai albarka ubangiji ta'ala ya saka da alkhairi da duk wanda suke ɗaukar nauyin karatun nan daga kwamitin gudanarwa na kitabu wa sunna kwamitin masallaci kwamitin marayu kwamitin hizba da kuma sauraro Allah ya muku albarka Allah ya sa duk wannan aika da muke Allah ya karba kuma Allah ya sa wayanda iyayen su sun rasu na da aike ya kai musu muna roƙo Allah mu sauke sa albarka a wannan masallacin da wannan gari namu da masarautar mu da jihar mu da kuma ƙasar mu gaba daya Allah ya yaye mana yunwa da tsadar rayuwa ya kabar sauki da tsadar rayuwa muna roƙo Allah mara sa lafiya gida ko asibiti Allah ya ba su lafiya wanda suke cikin kunciya Allah ya yaye musu yan kasuwan da sa albarka kasuwancin su ko siyasa da sa albarka a siyasar su rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar Allahumma taqabbal du'a ana wa du'a man qala du'a minna subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin